This your mouth. Gwamma ki shiru kafin nan ustazin Instagram su fara miki wa'azi. My problem is that I always joke. Yes, irin expensive one din nan. Wasu mutane kuma ba za su gane ba. Sai su fara zagi. It's just for fun. So ina so in ba da shawara ma 'yan uwana, idan ya zama dole ka ji, bai zama dole ka yi amfani da shi ba, amma da za ka yi amfani da shi da ka taimaka ma kanka. Wannan duniyan ba komai ba ne, okay? Yeah, I will say it and I will say it again. Wannan duniyan ba komai ba ne. So akwai wasu abubuwan da yake faruwa a rayuwanka ko a rayuwan wasu, ya kamata idan kai mai hankali ne sai ka zauna ka ɗo darasi. Maganar da nake so in faɗa a nan shine, ya 'yan uwana, idan kun ga mutane biyu na rigima, ko budurwa da saurayi ne, ko mata da miji, ko kawaye ne, ko ma wane ne, idan ka ga mutane biyu suna faɗa, all you have to do is that ka musu nasiha ko ka ba su shawara, amma kada ka je kana hura kunnen wancan ko ka je kana hura kunnen wannan. Sannan kada ka taɓa ba ma mutum shawara a rayuwanka da cewa wai don wannan ya maka abu wai ka ɗo mataki. Ɗo mataki is not the best option. To overlook it is the best option. Hope you get my points. Kada ka ga mutane biyu suna faɗa ka ce za ka soma bakinka, ka faɗa alkhairi ko ka yi shiru. Wannan ba faɗin sadiya ba ne. Idan ka gan ba za ka iya ka yi shiru ba, the best thing you can do is that shine ka kama mutumin nan nasiha, ko ka kawo mishi ayoyin Qur'ani, Allah ya ce, Annabi ya ce, ko ka bashi the best shawaran da ko gobe baya tare da kai zai tuna da kai, zai ce Allah sarki wane kaza fa da nake abu kaza gashi nan ya hane ni. Saboda duniyar nan ba komai bane. Ka ce ma mutum ya ɗo mataki is not the best option. You better tell that person to overlook whatever is happening to him. Okay? So that's all I can say. As usual, I love you guys. Thank you so much. Bye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da kuka sani, sunana Sayyida Sadiya Haruna. Barka da azumi. Da muke? Ban san da yake. Kin tsorata ne? So, ina ma kowa barka da azumi. Ya azumi akwai wahala? Maza masu mata guda ɗaya, Ubangiji Allah ya bude muku hanyar samuwa gabas da yamma, kudu da arewa ta hanyar alheri. Sannan ku samu, ku karo, ku yi guda hudu kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. Mata ku kuma ku daina kishi. Kar ki kashe kanki dan an ce za a miki kishiya. Na farko ba a kanki aka fara ba. Ki daina kishin bala'i. Tana nan bata nan, in kin iya rike mijinki, kin iya rike mijinki. So maza ku dinga taimaka, kar ku tsaya a ɗaya. Hudu, ka tabbata ka cika. Ka tabbata ka cika, sunna ce, sunna babba. So maza shine addu'a na gare ku yau. So I love you guys. Bye.